'yan arewa ku farka, 'yan arewa ku farka. Ba dole ba ne cewa sai mutum ya baka ba za ka dangwala mashi. In ka san wannan mutum zai kawo mafita a cikin arewa, ko ba ɗan arewa ba ne, kun san wannan zai kawo muku mafita, ko bai baku ko sisi ba ku dangwala mashi. Kuma wanda kuka san cewa ba shi da kirki, tattiri ne, ɗan balaja'u ne, ku karɓi kuɗin nan nashi. Na ji cewa wasu 'yan arewa in wani ya fito sun ce ba sa son shi, kiga ana wai wurga mishi dutse in ya kawo abinci, ya kawo shinkafa a dinga cewa ba za a karɓa. Wallahi ku karɓa, dama kuɗin ku ne aka narka aka mayar muku. Wani irin jahilci ne haka, mutum ya kawo maka kayan ka daman da ya sace maka, sannan ya kawo maka ya ce ga kayan da na sato na zo na bari in ɗan raba da kai. Sai ka karɓa. Karɓa ba shi ne dangwalawa ba. Ku mallaki hankalinku. Gashi 'yan kudu suna cikin wa'annan siyasosin da ake cewa ba a so, kuma su sun san cewa ranar dangwala za su dangwala ma 'yan uwansu ne. Inyamurai za su dangwala ma 'yan uwansu ne, amma suna ciki ko'ina na wannan karagar mulki wanda yake mulki yanzu. Duk inda ya sa ƙafa suna sa ƙafa, saboda duk abin da ya ba su kwasa suke yi, karɓa suke yi. Amma ku sai ku zo kuna wai ana jefa dutse, ana cewa ba za a karɓa ba. In ma ba ka yi, ai ba ka yi zai nuna ne ranar ƙuri'a. Mutum bai baka kuɗi ba, amma ka san cewa zai fitar da kai. Wanda kuma ya baka ne domin me ka dangwala mishi. Karɓa, daman kuɗinka ne. Kana karɓa ka mallaki hankalinka, sai ka san wanda a ranar sakawa sai ka dangwala ma wanda ka san cewa zai fito da kai gobe. Amma wai ni a nan wai saboda an san cewa ɗan arewa yana da gaskiya, to gaskiyanku ne yake kashe ku. Saboda 'yan kudu suna karɓa, su karɓi mota, su karɓi mashin, su karɓi wannan, su karɓi taliya, su karɓi shinkafa, amma su sun san cewa lalle ilalla ranar ƙuri'a ba za su dangwala ma wannan da kuke zata, kuke cewa kuna fitowa fili kuna cewa ba kwa so. Su sun san wanda za su dangwala wa, amma za su karɓi duk wani dukiya, saboda su san cewa sun mallaki hankali, sun ce ai dukiyarmu ne da aka sace. Me yasa ɗan arewa ba zai karɓa ba? Sai ku rika cewa wanda ya karɓa ya yi ridda, ya yi wani. Duk wannan fa jahilci ne. Dama ba kuɗinka aka narka aka mayar maka ba. Ka karɓi dukiyanka kuma ka dangwala ma wanda ya cancanta. In ka san wanda ya cancanta, ka dangwala mishi, ba sai ya baka kuɗi ba. A bar siyasan kuɗi. Wanda ya cancanta aka bashi, shi ne zai sa Najeriya ta yi kyau. Amma muka zauna muka ce siyasan kuɗi za mu yi, to haka nan za mu ci gaba da su ma sun riga suka kashe kuɗinsu, ba za su ba ku ba, za su ci gaba da azabtar da ku ne, saboda ai za su je su karɓi kuɗinsu ne a gwamnati ɗin. Sun baka kuma za su shiga. Amma wanda ya baka, kada ka kuskura ka ba ma wanda ya baka. Wannan da bai baka ba shi ne zai kyautata maka. Masha Allah.